in san samu ne zan so ki gaya mana yadda zaman su ya kasance da matansa guda ukun nan da suka kasance tare da shi har zuwa lokacin da suka rasu, musamman yadda aka yi musu kisan gilla kuma kisan mai tafiya da salo iri daya. Illa bai dan Allah ku ya haƙuri, ni aiwu ma zan koma, wallahi na haƙura da aiki. To yaya aka mai gadi ya ce a wajen ki ya samu labarin mutuwa? Wannan ne ya zama sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Ke kuwa da Allah me yasa kika aikata wannan kisa? Masu iya magana na cewa an ƙi cin biri an ci dila, haka zalika dukkan abin da hannun hagu ya ɗauko tabbas hannun dama ne yake ƙoƙarin sanar da shi. Menene amfanin baɗi ba rai? Lissafi na irin na agwagwa, tafiyar kasaita da kuma loko-loko, tabbas idan aka bi diddigi da kuma sirri ana iya gane menene asalin faruwar hakan. Laifi ne ƙararraga shi amma kuma an kasa bayyane menene yake faruwa. Kaddararsa ce haka, duk matar da ya aura kaddara ta kan fada mata, sai dai kash a inda gizo yake sakar menene dalilin faruwar hakar. Jinin mahaifiyata An ce ita ce matar Alhaji ta farko da aka fara kashewa a cikin gidan nan. Ya akai kika ci gaba da aiki a cikin gidan bayan ita ce ta kawo ki? Wallahi tallahi yalla bai babu abin da na sani a cikin wannan al'amari. Iyakaci na da gidan nan aikace kawai. Na buƙaci hakan ne domin gudanar da bincike na ƙarshe wanda kuma daga shi ne yake sa da insha Allah za a kawo ƙarshen wannan matsala. Kana nufin duk matan da Alhaji ya aura kana tare da shi? A'a, wace magana kake gaya mana? A'a, ina gidan nan lokacin su yayi. Sai dai ana al'amarin akwai rikitarwa a cikin sosai. Jinin mahaifiyata an bi diddigi da kuma kwakwafo domin a gano shin menene usulin wannan daukar rai da yake faruwa a cikin wannan gida, sai dai kash ba a gano ba. Jinin mahaifiyata kamfanin Jan Zaki Film Production tare da MMCD Global Investment suka dauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Jinin mahaifiyata. Daukar nauyin shirin Abdullahi Koki, mashirin shirin Mubarak Yahaya Koki, labari da kuma tsarawa Masaud MMCD, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Tili. Bari da Amina ta rasu. A ranar da aka yi kisan nan na ƙarshe, ka kwana a cikin gidan nan? Yanzu na ji daɗi tun da an zo zube ban ƙwarya. Shi ma irin tashi kaddara ce don Allah abba ka kai sa a yi sakin nan. Sai a warware dukkan matsalolin da suke faruwa don Allah don annabi mana. Da kai kasuwa a lungu inda Allah ya sa kuɗin suna da yawa, gara ka je kasuwa inda Allah ya sa musu albarka, wallahi za ka yi mamaki. Ni ba zan yadda ya jaza maki talauci, hatta jikokina talaucin da yake damunsa ya shigo ya same su, jikokina ba zai yi ba. Jinin mahaifiyata bin diddigin da kwakwafin shin lissafi ne na gambul, bin diddigin da kwakwafin lissafi ne na dara, bin diddigi da kwakwafin lissafi ne na yatsan yan hannu. Jinin mahaifiyata ba da umarni Masaud Umar MMCD, mai tarere biro shi kadai san kudin rufinsa. Jinin mahaifiyata.
kuma ni abin da na fi so kika ga wannan wani abu ne wanda zaki alfahari da ni. Aure daman burin ka na duniya ka aure wacce take son ka wannan muke sani. Famatin da cewar a wannan. Wace ce wannan kuma? Ke yanzu ke dan baki da kunya a ku da aka kawo ku riko kuma shikenan sai kun kin zo kin duwa ce wannan ka kun koma daki gidan naushe Koma daki kuma. ku koma daki ku zaman ku a koma daki a ci abinci ga uban su ga ƴaƴan su ga matar gidan daushe amarya kenan dama ba mu kadai bane a gidan kin san da yake akwai dan uwana da yake nan tsallaken ruwa to akwai ƴaƴansa da suke aikin mai da karago ya ce da ni za a turo masu saboda kun fi kusa da kasuwa. A kuma shi kenan an zo an samu guri kenan samun guri kuturu gaɗa cikin rama. Ai daga ɗaki kuma za a zo ƙofa ɗakin amarya. Ai wannan kar tayar miki da hankali. Ba na son ranki ya ɓaci. Ko ba haka bane. Yanzu kin ga gidan nan lokacin kafin sanda na dawo daga kudu. Ina da wani kare a gidan nan. Amma da na gane cewar kariya ko kare zai tada hankalin amarya ta nace a dauke min shi nan naje tsamiyan neman kulawa suka wuce da shi amarya kenan yanzu abin da nake so ki gaya mu idan zan dawo tsire kike so ko gurasa yar jakare kike so ko kuma yar tsale kike so ko yar bagalaje wannan rogo ko kuma a sawo miki kaza gurguwa gashin inji wanda kike so ita zan kawo to a samu kazar sai a haɗo da gurasa. Amarya kenan. Zan sawo kazar, zan samu gurguwa gashin inji kuma a yanko kabeji a kai. Ina da kabeji. Tunda akwai kabeji ai ba sai an karɓo kabeji. Ai ki gode Allah. Yanzu abin da nake so zan yi. Dole zan yi kokari in zan dawo sai in so miki asusu. Ki rinka tara kuɗi. Ka ce ba ni ba adashi. Babu ruwanki da adashi. Ai adashe ɓacin rai ne. Duk mutumin da ya aure ki san amaryarsa ta zauna lafiya ba rigima ba hawan jini kada bari ta adashi sai mata dan fareren asusu duk kullun ka samu fara bugun Abuja ka jefa mata ciki ran da aka fasa kura sai ta tashi yanzu kar ba ku kuskure fa ku fito fa na fa gaya muku fa alheri zai zama tsiya kenan ko ana so alheri zama yara kenan zan je sai Allah ya dawo da ni shikenan a rinka min addu'a saboda yanayin rayuwa domin wani lokaci sai ka fita da kafafunka sai a dawo da kai wani ba haka rayuwa take shi kenan sai Allah ya dawo da ni to a dawo lafiya saura kuma mun fita a ji wata kusumburwa tana tashi daga nan ɗakin sauran ji wata kusumburwa ta fito sai haƙuri to a dawo Allah ya dawo da ni inda dai za a fara sauran shi kenan gidan daushe gidan daushe gidan daushe a gidan daushe ake tsona tsiya ake ta faman lugude na shin mutunci a gidan daushe gidan daushe ta babu babba ba karami babu mai jiran wani mutunci gidan daushe waye wannan lafiya Mu ne. to sannun ku suwaye Mun zo ne mu ji meye dalilin zaman ki a cikin gidan nan saboda ba mu sani ba mahaifin mu auren ke koko yaya ne. Mun ga har wani soyayya kuke yanayi miki dariya ke kuma kina aso miki gurasa ne ko kaza ne? Gurasa take ce mai wai da kaza ko? Bayan ba wacce take ci a gidan nan. babanku Babanmu ne. a dan uwan babanku dai da aka haifa babanmu mu ne. Mahaifin mu shi ya haife mu. Shi ya haife mu dukkan mu nan. To kin gan mu nan dukkan mu kowace uwarta daban. Banda wanda suke wurin iyayensu. Gaskiya wannan kama a Lagos take. Baba ta sana Lagos. dama babanku ne Kowace uwarta daban. Wasu ma suna gurin iyayensu. Tabbas. Iyayensu Ke ce ta 11. ni a nan gidan Kwarai da gaske. Ka samu ka tafi ka lallaba kan kasiri. Ba ka ba mu miki tsinanniyan duka. oh me ka na duka yan nan ba abin duka bane wannan me ya zafi kuma Na ga kin zo da maslaha. Kwarar ma ki tattara kayanki. In ya dawo in sakin ki ne zai yi ma Tafi salin tafiya ki ala. zaki ba abin da ya shafe mu. shikenan ku kwantar da hankalinku ku je ba sai kun yi fada ba ba na fada da kowa ni Kin zo da rana ma dan da matsiyacin duka za mu yi. Faɗa mata da. yo me ya ka na duka ni da dama ba son zama nake da irin ku ba fasa miki. ai ba wani abu bane wannan Shikenan ku mu je.
tunda ba mu yi aure ba ai shi ma ba ya yi ba. Ina shi ina to ai babu ma wanda za ta aure shi da waɗannan ƴaƴan. Waye zai zo iya zama da ku? Ai kishiyoyi ne waɗannan ba ƴaƴa ba. Wallahi kishiyoyi ne. Ina za ka iya zama da waɗannan? Yo ba gara ka zauna da babban mace kishiya ba da ka zauna da ƴaƴan da ta bari? Ha! Tabbi, wallahi yana dawowa ko zai sallame ni in tafi saboda ni ba haka muka yi da shi ba. Akan me zan zauna waɗannan ƴaƴa gindin da su? Wata rana ai su naɗa min duka. Gidan daushe. Gida kace masu ko shara ba ta yi a cikin gida. Sai shege surutu ya tsara mun banza. Idan dai kika bar ni za ki sani. Waye haka? Kamar yaya? Ina za ka? Ke kuma wace ce ke? Ni da gidan ubana zan shiga ɗakin ubana ki ce min ina zani? Au. Kai ma uban naka ne? To ke kuma yaushe kika zo? Ban sani. Waye ka kike kuma? Shi za ka je ka tambaya uban naka makaryaci. Au. Wai aure? Ha? Makaryaci. Ni zan ga wanda zai hana ni in shiga nan ɗakin. Wallahi ba za ka shiga ba. Kai ma nan ɗan nashi ne gandan da kai? Kai ba ka ma ka dalla gafara can. Kai ba ka jin kunya? Ka shiga ɗakin mata aure? Ɗakin ubana da kayan ubana da kayana ni ma kaina a ciki. Ki ce min ba zan shiga ba. Gidan uban naka kayana ne a cikin ɗakin uban naka ne kuma. To duka na zaki ne? A'a ba dukan ya za a inda ke ka. Wannan abu na maslaha magana muke yi ai. Daki ne dai na ce ba za ka shiga ba. Ai ba dukan ka zan yi ba. Abu ne na maslaha za a yi. A yanzu to shikenan naji ba komai. Akwai abinci a ciki ne? Ka kiyaye ni wallahi. Ba komai a ciki? Ko zogale ko rama ba wani abu? Babu bai kawo ba. To. Shikenan. Ina baban ya tafi? Wannan ban sani ba sai dai ka tafi ka jira shi a kofar gida in ya dawo. A'a ya za ka jira shi a kofar gida bari in je wajen su Shafi'u dai in dawo. Billahi la ban ga wanda ya isa ya hana ni in shiga ɗakin nan ba. In ina ciki dai ba za ka shiga ba sai dai in na tafi. To sai dai ko ki turmushe nake hana ni in shiga. Wallahi ba za ka shiga. Allah ya dada. Mara kunya fitsararre. Ɗayan makaryaci. Makaryacin uban naku? Wannan ƙarya shi ba ta sallah. Wata irin ƙarya ce wannan ka ce mun ƴaƴa shida kenan na gani an ce da wasu a wani gurin. Ba jama'a wani irin masifa ce wannan kai Allah ya sauwaƙe da maza da ƙarya wallahi tallahi. Gidan daushe. Gidan daushe. Gidan daushe. Yara gumina nake ci. Sai yara gumina nake ci. Salamu alaikum. Gumina nake ci, kai gumina nake ci. Yara gumina nake amarya kenan. Amaryawa. Wannan wasu ƴan waƙe-waƙe ne nake yin saboda cewar na je gurin masu kazarfa. Kin san da yake saboda ci gaba da aka samu na zamani ba takarda ake kunsawa ba. Kwaɗawe ake kunsawa. Sai yanka zuba maka a kwaɗawe a ɗaure ma. Gurin duk ba wannan bane tsaya ka ji ni duk ba wannan bane. Ai ba haka muka yi da kai ba. Ya za a yi yara murɗan 'yan mata ka ajiye su a cikin gida su biyar su fito su zo suna neman su yi min rashin kunya sannan sai ga wani ƙato shi ma gadan ya zo zai shiga ɗaki na hana shi yana neman ya dake ni yana ci a ɗakin uban shi ne haka ake yi haka muka yi da kai a nan gidan. Au baka ma san su ba. Ai ban sani ba. Dole sai kin ga mun tunda ke kika gan su. Sai kin ga mun su wane ne. Babu yanda za ce wai dan wani ya zo gidan kai kashe ma aure. Na san da wannan. Na ga cewar fa na ga alama fa cewar alheri fa iya nema ya zama ɓacin rai. Ya zan tarkato na karɓo ku haka kurin mahaifinku ya bani ku na riƙe ku bisa amana kuma ku rinƙa min wulaƙanci. Har wanda kika ke magana wane ne shi? ‘Ya'yanka? Ai ba ‘ya'yana ba ne. Na gaya miki ‘ya'yan ƙanina ne. Kuma ni amana da alƙawari shi wannan ɗan ƙwajen da ba wani baƙi ba. Maraya ne. Nan aka kawo shi maraya. Yatimarsa ta faɗo daga jaki tarin. Aka ce na taimaka rike shi aka kai shi gidan mai unguwa. Shi mai unguwa yake tun da kai mun ga cewar hana da noma. Kai jajirtacce ne a harkar noma. Ka rike yaron nan baka da matsalar abinci. Kuma har mara ne zai shigo gida na iwo amarya ta bulakanci. Kar ki gudu ta da hankali. Kuma wannan tsarin kai da yake kece har kuka karo kofa ko? Saboda bulakanci kuna uwa Na karɓo ku na rike ku wato wannan shine tukuki abin da za ku yi. Dan Allah ya ishe ni. Ni kawai ka sallame ni na ce. Haba amarya. Ai ke ma kin san ba za ta sabu ba. Dai bindiga ce a ruwa ba sabuwa za ta yi. Kuma ina so ki gane cewar
matar mutum kabarinsa ce. Dole ni da ke mutu ka raba takalmi. Wallahi ba mutuwa ce za ta raba ba yanzu za ka rabu da ni. Saboda nan na tafi gidan dan uwana a binni a cikin gari kanin babanmu. Nan na je falalle har zai daura min aure da tage. Na zo na ce ba na so na kamo hanya na dawo garin nan shine yanzu saboda Allah za ka zo kai kuma ka yaudare ni kai mun haka ba garan koman aure tagen ba. Kuma ni yanzu fi sabili ina da yaya za ki ganna haka. Ai da ina da yaya za ki ganna a rame za ki ga mukamiki na kamar takalmin gurgu. Tsaleliyar mace kamar ki idan na fita fa na ɗebo kurauniyar ɓacin rai fa da na zo gida sai in ji zuciyata ta yi musai. Alkura. Saka zacce. Wannan dole su bar gidan nan domin zan je gurin kwamandan Hizba. Za a ɗebo mota na ɗan Hizba za a zo nan gidan za a jira su ai ta duka. Kware min su. Kuma na san cewar ita hukumar Hizba daman aiki take akan wani abu da yake nema ya zama matsala addini sai ta gyara ta fito a kau da barna ga gyara. Kuma an sa albasa. Karagon ma sai da aka daka shi da ku. Yajin ma barkonan ne mai kyau ɗan darki. An yi da ke sai Allah. Na ɗauka da gaske. Ba da Allah. Yaro ne fa. Gidan daushe, gidan daushe. Kai, ke marar kunya ko? Ke katuwar ban. Ku turo mu ubanku gidan nan. Sai sun turo mu ubansu nan gidan. Yawwa. Ai nace ku turo mu ubanku. Dole sai kun turo mu ubanku nan gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kashe shi kake nufi ko me? Wannan matan azzaluma ce, munafika, mayaudar. Dalla dakata. Damuwar ki ai damuwa ta ce kuma insha Allah zan yi kokari in taimaka miki. Kai ba wani hakuri fa da za shi ne wannan shine karkar da ku kaba shi ku dinga shi. Daurin zato fim ne da ya kulle igiyoyin zato da suke ta yawo a tsakanin al'umma. Shin yaya abin zai kasance? Yana zargin matarsa, ita ma tana zargin sa, duka a cikin daurin zato. Kai kana nan an raba ka da mahaifiyarka, ita tana can tana wahalar rayuwa, kai kuma kana nan kana jin daɗin ka da iyalinka. Sheke mutuniyar banza ce ban sani ba, da ke za a rinka ha'inta ta a cikin gidana? Wallahi yau da ke da ita sai ne magani. Shine daidai idan muka bar anan kes bai kare ba. Muka sani ko ƙara mutuwa ma zai iya ƙara mutuwa wannan ma yanzu ma zan ko bai da rai. Kaga ka zo mu sallame fitara kai ka daka. Duk da cewa dai neman alin yanzu ya yaye ni amma dai lafiya ko me faru? Daurin zato labari ne da ke nuna illar munanta zato ga abokan rayuwa. Shin yaya zaton ya kasance ya tabbata ko kuma an ci gaba da zama a cikin daurin zato? Ya kunshi fitattun jarumai kamar su Mas'ud Umar MCD, Bilkisu Sauda Hawaye, Hamisu Sogiji, Abdul S. Ɗanlele, Queen Hina, Hajiya Zulai da dai sauransu duk a cikin shirin daurin zato. Tsara labari Mas'ud Umar MMCD, ɗaukar hoto Hassan A. Vifa, sauti Hussein Ahmad, ɗaukar nauyi Abdul S. Ɗanlele, ba da umarnin shirin Mas'ud Umar MMCD. A to ni ai na iya tafiya ko? Ni ce kawar matar Aliyu. Ta da ƙanin nawa duka kika ce suna gidanku? Ka kashe shi ne wai ko me? Dan uwana ne yanzu a yin kashe shi. Daurin zato. Ainihin wato ranka ya daɗe. Na fuskanci akwai wata gagarumar illa da take nema ainihin ta wanzu a gidan ainihin wato daushe. Ainihin yaro na wajena ya zo min da labari irin abubuwa da suke faruwa na rashin daidai. Sai na ga a matsayinka na hukuma bai kamata mu ainihin zuba ido mu kyale ainihin ɓanna tana wanzuwa a ban ƙasa ba. Don haka na ga ya kamata in sanar da kai a ainihin kirawo su a zauna a yi maslaha domin haƙiƙa illoli masu ainihin yawa za su afku a wannan gida. Maliman. Na'am. Wato ita wannan shi daushe rayuwar da yi a kudu. Na'am. Ita ce ya ɗauko ya kawo ta nan ƙauyen mu. Haƙiƙatul amr haka za. Irin wannan rayuwar da ake ta dabbobi. Masha Allah, irin ta. To sai na ga ainihin ya kamata ku shigo ciki. Wato fa haka gado yake Maliman. In ka gaji abin tsiya sai ka ga abin tsiyan nan ina ta abin dai ba daɗi. In ka gaji na arziki sai ka ga na arziki. Yanzu ni da kai a ce gadon ba mai kyau bane. Kai dai bari ranka shi da kai.
kuma yanzu ainihin abin da ya fi damuna. Na'am. Ina zargin kaina saboda na ainihin furta mummunan kalami akan shi ainihin mahaifin Daushe. To wannan dalilin yasa nake binka a hankali. Shi yasa nake ainihin kar a zo wannan abin shine yake ta bibiyar su ake ta samun matsaloli. Shine mana maliman. Akwai abin da ya wuce haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko za ka kai kanka gurin 'yan sanda ne? Ai ba ai haka ba. To kai ka gurin wakilin kasa. In ce kai kana da kambun baka. In ma me za a yi maka in fidiya ake yi mai kambun baka. Subhanallah ranka da insha Allah zan gyara. Za a gyara. Gyara harshe na. To shikenan. Insha Allah. A gyara malima. Insha Allah. Gidan Daushe, gidan Daushe. Yalla bai. Ni abin da ya kawo ni nan zuwa ne ni dai dan Allah a taimaka min a daure a raba aure na da bawan Allah nan. Saboda ni dai lokacin da ya zo neman aure na ce min yayi ba shi da kowa sai da na kawo mishi magana ba na son a zo a rinka samun matsala ya ce shi kadai ne. Muka yi aure ina zuwa gida waɗannan yara ka gan su nan ƴaƴan nan su biyar haka suka yo gayya suka taho min runduna guda suka zo za su dake ni. Da dubara da lallabi na lallaba su suka ce sai na fita daga gidan ubansu suka tafi ina nan kawai sai ga wannan shi kuma ko kunya gadan kawai ya zo zai garka makai zai shiga min ɗaki sai da na riko shi wai gidan uban shi ne ban isan hana shi ya shiga ba duka na ma yace zai yi shi ba to dan Allah ni dai yalla bai a taimaka a rufa min asiri a raba auren nan da bawan Allah nan ni ba mi haka da shi ba a'a ma'u yawa a'a ma'u ai shi aure da saki duka halak ne amma shi sakin aure halak din da ba a so kaga ta tafi mana kawai kai ban gane ta tafi ba imana ne tafi a kasuwa zan rinka kwana kai da kake min wannan ya isa kai ka ji take ta tafi waka kai mu nan ba ma kashe aure a nan fadar sai dai mu gyara shi Allah ya maka albarka wannan shine abin da ya dace a nan gurin ma'u duk abin da ya faɗa miki ma'u wannan bai miki ƙarya ba kin gan shi saurayi ne shi kamar yadda ya ce miki bayi da kowa amma Allah ya albarkace shi da yaya kaddara ce ta riga kuma malam liman Allah ya saka maka da alkhairi ai abin da ya sa wato na ji daɗi kaga ma liman da abin da aka ce iya kawo aya kuma iya kawo hadisi gashi ko lalle ba a sa masa ba maga ƴaƴansa nan yan gaba da fatiya ne guda biyar mata yan gaba da fatiya da wani can a gefe na shida kira kika yasa kika wuri irin haihuwa ya gwada ya gani haba ma'u a zauna lafiya ni dai yalla bai ina da shawara to menene shawara ta shine ranka ke ma'u ki tattara ki hakuri tunda mutumin nan dai yayi duba ya nutsu kake ga kiran yanda aka dinga yawa dan haka ma'u ki hakuri kai kuma a zauna lafiya sannan ranka da dai shawara ta ita ce waɗannan yara dandama da kana kallon sa ranka da na gani a hada su da wannan baiwa Allah gida ɗaya da wannan kuma ka san halayyarsa akwai kuskure kwana ta zauna ita hada mata da ƙarama in kika tafi wa'annan ranka aka samu matsala kan yaran nan wai jawo wannan ke ce da haka kai ranka daɗe sai ka ɗebi wa'annan guda biyu kuma ni ina zan kai su a gurin gwaggo haka ne kwarai kuwa to kai kuma da yake wannan maliman wannan da gurin jika to jika hakuri ka tafi ka tafi da jika kai kuma maliman shi wannan dan naka jika ne a gurin ka da ne dan kan wasa to da dan kan wasa to sai a hakuri a tafi da shi ni ina ganin wannan ita ce masala ranka da haka ne ko kuwa haka ne amma yaushe zai zauna da wannan yara kalle sai hakuri a zauna lafiya kina da buƙatar wani taimako mu za mu taimaka sai ma ta zo ki ba kina zuwa gidan gurin mata ta sai ki zo ki ga mu ayi addu'a ranka da kai ainihin zan dan yi jawabi na dan mintuna to wato akwai ainihin abin da ya faru da yi jawabi ina neman alfarma ta gida na akwai abin da ya faru wanda ban san ina da shi ba abin da ake kira kambin baka kaddara ta sa na ainihin furta mummunan kalami ga ainihin shi mahaifin Daushe wanda wannan dalili yasa ya kwanta rashin lafiya kace ka kashe kakan ya da Allah kana so ka ce kai ne to kaga gaskiya ta fito ainihin kaddara kai ne ka kashe mun uba kenan ai nace samun magirbi la nuridu min samun magirbi subhanallah abada magirbi to kai hankali wallahi kare faɗa ma magana za ka lalace ni din ma abin da nake nufi da a samo min magirbi tunda ka ce ita amarya ta hakura ta zauna kaga zama ya kama ni to a yanka min wata fadama saboda noman rake ka san kafin rake sai da magirbi to wani gado yake da shi da haka gadon da duk an sayar dan a maka kiranye ka dawo ka zo ka ga ƴaƴanka baka da komai yanzu baka da kowa
Gadon na gaba ɗaya min kiranye da shi. Kana da wani abu ne? Amarya. An gama. Ta yi mutu. Ko ku je. A basu nan sai aka kasafta su. Da a turo miki. Kuma ranka ya dade. Kafin a tashi. Na'am. Wannan duk wasu abubuwan da suka faru. Wato zan iya cewa tsautsayi ne kuma kaddara ce ta riga fata. Gaskiya. Amma ina mai baiwa jama'ar gurin nan hakuri ko kuma jama'ar garin nan waɗanda na ƙwara. Ina ba su hakuri da su taimaka su yafe ni. Ka cuce. ƴaƴana kuma ku yi hakuri dan Allah dan Annabi ku yafe ni a matsayin na ba. Ke ma amarya Allah ya baki hakuri. Na yi miki haka ne da samu na ga kin shigo gida. Kai kuma kai hakuri saboda wajen kiranye duk gadon ka an sayar. Gaskiya da an gama da kai hakuri. Ainihin wato kafin ka tafi ya kamata ba ainihin yi addu'a Allah ainihin yafe mana kusa kuren mu kuma a samu ainihin maslaha a wannan gari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amal Fatiha. Amarya mu. Sai ki tashi ku.